To, assalamu alaikum. Ga yanda za ka yi amfani da wannan ɗin deriv ɗin. Farko za ka sauke application ɗin duka biyu gashi nan deriv da kuma deriv P2P. Sai ka hau kan shi. In ka hau kan shi bayan ka yi making wannan naka ka buɗe shi, za ka kalla akwai inda za ka buɗe. Akwai trade ɗin, akwai na demo, akwai kuma real account. So in ka zo kai, after ka yi verification naka sai ka danna kan cashier. In ka danna kan cashier sai ka danna deposit. In ka danna kan deposit sai ka dawo nan. Sai ka danna kan shi. So in ka danna kan shi zai na fitowa nan za ka na gani yana tafiya credit card waye in dawo kan master sai ka danna. In visa ne ma sai ka danna kan visa. Yanzu misali ga wannan kati ɗin da yake kai. Za ka sa katin ka ne normal. Sai ka zo sai ka sa wannan nashi CVV ɗin 34. In ka sa shi sai ka danna deposit. So yana running. So zai kawo ka wurin OTP. Shikenan sai ka yi sa OTP ka. In ka sa OTP ka zai zo. In yayi zai nuna maka kamar screenshot ɗin da na sa a group ɗin nan. Shikenan sai ka dawo baya. In ka dawo baya sai ka fita application ɗin. Sai ka dawo nan. Deriv P2P kenan. In ka dawo deriv P2P za ka yi amfani da same logins ne na wancan ɗin. Ka yi sign up a nan. Logins da kake amfani da shi a cikin shi za ka yi sign a nan. Sai ka zo wurin sell. To ni na fi ganewa da gayen nan ya kasai. To shi kawai nake nema. Ga wannan nashi a nan. Sai ka danna kan shi. In ka danna kan sell USD. Yanzu ban da enough balance da zan yi. Da ina da shi da zai nuna min kawai sai in sa account da nake so ya tura min da details na zan tura muku a screenshot. So wannan shine deriv ɗin in a nutshell.